san mene ni wannan lamarin siyasar kasar nan yana damuna wallahi. Duk wanda aka tabo kamar mutumin kirki duk mutanen banza ne sosai ma fa. ka duba bada jakusko an kawo wani wai kai tabi ba uwar da yake mutane ya hadawa ake to amma san ina ta bani mamaki wallahi ka kasa gane waye na kwarai din ba. Ga mutumin nahi ya zo banda aikin maganarsa. Wani ana ce mai sarki ebo. Banda aikin magana kai ta kuma wanda ta bin yanzu na marfa. Jiya ba da wucewa ta nan ya buwaye mutanen anguwan nan da wani wakar kai ta fi kai. Haka yanzu da zai zo nan gurin. Labari ya zo har Kano yake zuwa na mai. To yanzu da zai zo nan gurin baka bi na bahi rantsuwa Allah yana zuwa wakar kai ta fi sosai ma. kai irin wasiba ne kan sisi ba bin da bai kullun aiki ba adadi a wannan magana ko mun san komai ba ayi aikin da za a samu mora to ina wannan mu da muke ma zaman majalisar ma dai amma kana son mutum ba abin da yake ma wannan shirin wala siyasa ce gaba da gamji mai jura sassaka ajiyar Allah dan baiwa na gama gauta na kasan kasa an tsile ka gidan kowa Allah shine ya tsaya maka ga wannan wanda munafurci a cikin ta ba kullun tana zagin mutane ka san me yanzu ka gidan gogo mai wannan mai koko za ta je in dai kwakan za ta je to yanzu ga ta dawo yanzu da ina sani na san gidan ne a duka yake ga dan uwan na tafi kuma mutumin kai ta bai a to ga wala dole ta fara a to kai ai ka gane ko wani yaba ayyukan ka ja mu muje kai tafi oga maza kai ga mutumin ayo da san ikon Allah ka takura mutane kenan yau sabuwa ta sauka ke ba malam ka ji gida na mazaje har matan gida mun ka ga faɗa aiki kowa na yaba ayyukan ka ja mu muje kai tafi oga ka ji magana da amma da ka ba tun ka mai kai wallahi ba zai dame mu ba muna cin yunwa ba an baka san wannan ƙarya kake wallahi kullun ka zo ka dame mu da kai tabin nan uwar me ma kai tukunna ma da kake son kai tabin uwar me maka me yi ma ga muna abin da me yi wa al'umma ku dakata muna jin kun gane ni abin alfahari ne a wajena ko da nisa nake ta biya mun komai ba yana wa al'umma kake ta wannan magana kai tabin uwar me yi maka na ji ne bai mun komai ba amma sani kai tafi tun da aka kirkiri siyasa a jihar Yobe ba a taba samun matashi mai kishin talakawa da matasa da kuma mata iyayenmu me yi wa matasa ka sani sani kai tafi ya bada sana'o'i ka gane ya rabar da motoci ya rabar da gidaje appointment da dama ya ba wa matasa yanzu ka duba mana ka gani akwai motoci da dama da za ka ga suna wurgawa sai dai ka ji an ce wannan kyauta sani ka tafi to kai uwar me ma ku kwantar da hankalin ku ai da yardar Allahu rabbi insha Allahu nan da yan kwanaki sai kun ga nazo wajen ku da tawo motar na goge mu mun ji ana faɗa amma mu bamu ga wanda yayi wa ba da yayi maka to da za mu ce amma ba abin da yayi maka kar ku damu insha Allahu rabbi nan da kwana 10 za ku gani tawo na zo da goge Kwai makon ƙara faɗa saboda shi kan mutumin kirki ne ya raba mota ya raba mashin ya raba motoci ya raba kuɗi wa'annan me suka iya an ba zaman gulma ba su yi munafurci mutum su yaba ayyukan ka ja mu muje kai tafi oga